Prezo mecece matsalar ka? Baba Rabiu. Okay. Ƙarya kake wallahi. A'a, dakata. Abale. Ya. Ku ne kullum kuke tare da Prezo, menene gaskiyar magana akan abin da Prezo ya faɗa? Haka ne. To, Baba Rabi sai ka shirya. Me ma ya kawo ku gidana wai? Kai mana. Ƙarya kake wallahi. No. Hajiya an ce duk waɗannan abubuwan da Prezo yake yi wa Baba Rabi da yardar ke yake yi. A nuna min iyakata. A'a, ai duk ba wannan maganar ba ce. Cewa aka yi duk waɗannan abubuwan da Prezo yake yi wa Baba Rabi da yardar ke yake yi. Ai wannan takidin a wulakanta ni. Kamar ya? Saboda kawai ina mace. Amma me yasa Prezo ya fi nuna kishinsa akan Sumayya fiye da kowa? To ai shine gara. Kai Allah ka ya tara ka iya bakin ka da Allah. A'a, ku dakata. Ka duba wannan maganar ba. Dakata dai tukunna. Lukman an ce tunda baban Prezo ya dauki nauyin jinyar Sumayya zuwan da kai asibiti duba ta zai irgu. Me yasa? Sau bakwai ne wallahi. Kaji da ke munafunci ne ka haddace. Ok, Prezo a takaice dai kai ne ka samu damar mallakar Sumayya saboda kulawar da kake bata. Yes! No.